sa da ya bari a san ya dena muka zuwa a san dalali ni wata sana'a zace Abdulhadi suna na ne kungiya mu mai waka amma da na gari ne a cikin zanen na tashi an shaida ni na iya waka ko aure ko aure ko tallata muku haja har san gobe ni kole wanda ne ya samu gidan wasu su ana neman da wani yamma fara kudina da sharikin ku sai sun biku da na kuma ta tsaga babu shi ke kare ma har wani ba hawa ce mutu da ana albishirinku da mu kone namu abdulhadi na gaishe ku mazan cikin ku amma tuku amma ya zama da daidai ku da kuma da kuma tsari kuma na gani na gode Allah wadon kudi na duke na da kuma ma'anar Allah so da sai na so shi so da sai na so shi kuma kini sai na kishi Allah ya nufa na yi waka a cikin ganin aka sanni nan aka sanni Abdulhadi suna na ne Allah sarki Abdulhadi Thank you.